taba masa. Wannan shine binciken da muka gudanar, shi ma zan miƙa masa sunan Allah. Wannan kuma ɗan design ne na product ɗinmu domin ƙara tabbatar da abin da muke wannan na certificate of recognition. Bismillah. Alhamdulillah ala kulli halin, ba abin da za mu ce wannan abu ba wani abu ne na abin nan ba. Allah ne ya kawo mana ci gaba na wannan abu, saboda shi mai asibiti zuciyarsa guda ɗaya take, kuma da unguwa da ake tafi da marasa lafiya da suke zuwa, sai mu ce sai godiya. Kuma sanin kanku ne, saboda ba mu san ma kun zo ba, ga har ku kuka bi ta waye, ga shi kuka samu information ɗin da kuke ji. Sai hamdala, Allah ya saka muku kuma da alkhairi, Allah ya ɗaukake kowa akan harkarsa, Allah ya bada abin da duk ake nema. Shi ba abin da za mu ce wa shi shugaban asibitin nan, duk shi ne ƙwazonsa ne yasa duk haka ya samu wa gashi duk muna ba da wannan gudunmuwa. Ga ɗaya daga cikin irin yaran da suke zuwa ma koyan aiki, kuma duk shi ke sawa sun zo haka. Yaran sun san ga ɗaya daga cikin ma ta yi bayani ga ausu suka zo, abubuwan wasu ba su san komai ba, daga nan suka zo suka yi. Hakika wannan babban gudunmawa ce da gidan tibin nan ya karrama mu da wannan award da ya bamu na ganin samun ci gaba a wannan asibiti da ake gudanar da shi a nan unguwar Samegu. So masha Allah, alhamdulillah, muna farin ciki sosai da sosai. Allah ta'ala wa barakatuh. Sunana Aisha Shu'aibu, ɗaliba a harkar lafiya. Gaskiya ni ba aiki nake a nan ba, na zo koyan aiki. Kuma ban zo koyan aiki a gurin nan ba, sai na tabbatar asibitin nan gaskiya alhamdulillah. Ga daktan gaskiya yana da ƙwazo, yana da wannan. Kafin in shigo na tambaya, aka ce to gaskiya duk a asibitin unguwar nan ba asibitin da ya dace da ya kamata ki je a ɗauke ki sama da asibitin nan. Kuma da na zo aka anshe ni hannu bibbiyu, kuma wallahi alhamdulillah ana koya min aiki iya yacce ake, iya ba jajircewa sosai. Kuma sannan duk abin da ya kamata suna koya mana shi. Sannan har 'yan unguwa ma suka ji daɗi da irin abin da asibitin yake yi, har suka yi muku bayani a kai. Gaskiya na yi farin ciki da wannan sosai. Me za ki ce game da suna aiki sosai kuma suna yin taimako. Sabida za ka ga mutum ko irin mace ta zo ta kasa haihuwa, za ka ga nan da nan mata CS sun taimake ta, abin nan yana burge ni sosai. a matsayin ki na ƴa mace, ana ganin harkar lafiya ya kamata mata su shiga, kuma kuna da ƙaranci. Wani kira za ki yi wa iyaye domin su zage dantse su sa ƴaƴansu a harkar lafiya? Gaskiya sabida an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, wani abin sai ka ga maza ne suke yi, kuma an fi so matan su ringa yi. To gaskiya ina kira da iyaye su ringa barin ƴaƴansu suna karatu na harkar lafiya, sabida su ringa taimakon ƴan uwansu mata.